turkashi. Siyasar jihar Kano fa tana ta ƙara ɗaukar zafi tun bayan da kotun koli ta ƙara tabbatar da Abubakar Yusufa kujerarsa a matsayin wato gwamnan jihar Kano. Hakan ya jawo kace na ce da kuma da murna da kuma celebration a gudan 'yan jihar Kano, musamman ma wasu daga cikin 'yan NPP sun bayyana ra'ayinsu game da cewa tabbas fatan da su ma dai wato dai jam'iyyar tasu da NPP suka yi azumin shekara 8 to su ma jam'iyyar APC su ma fa sai sun yi azumin shekara 8 domin ganin kowa ya ji irin abin da ake ji a gurin. Nan kuma muka garzaya zuwa dai wato dai gidan gwamnati a yanzu dai tun bayan da aka bayyana cewa fa injiniya Abubakar Yusufa wato dai sabon gwamnan jihar Kano baya ƙasar Najeriya, yana ƙasa mai sauki, yana ƙasa mai tsarki domin sauke farari. Hakan ya jawo wasu sun bayyana cewa a yanzu wai jihar Kano tana hannun injiniya Musa Kwankwaso, domin wai a yanzu Rabi Kwankwaso shi ke yin mulki, wai ba wai jam'iyyar ta NPP mai alamar kayan marmari ba. Amma sai dai ta wani bangaren fa yanzu fa jam'iyyar nan ta APC mai alamar siyasa da komai yanzu fa su suna ganin cewa fa dusan da wato dai Abubakar Yusuf ya shekara 4 to tabbas fa dole ma ya saka ya basu domin su kuma su zo su ci gaba da abin da suke aikata na a wancan lokacin. Masu saurare shin kuma kuna goyon bayan jam'iyyar APC ta dawo mulki ko kuma ba ku goyon baya? Masu saurare da kasance kuma wannan shine bakin nan farkon ku na zuwan ku ta shi mu na farko mai albarka. Za mu so da ku danna subscribe da kuma idan alamar tsaron sanarwa kamar haka. To madalla, shahararren 'yan siyasan nan na jihar Kano a biyu wanda aka zama ana fafatawa tsakanin su a harkar siyasa tsakanin jam'iyyar APC mai tsiyara kuma tsakanin jam'iyyar NPP mai alamar kayan gwali. Hakan ya jawo hanzu dai fa a jihar Kano ana takaddama a samun ma a kala irin wannan labarai na wannan siyasa yayin da mutane suke jin irin da ra'ayoyin mutane dama game da abubuwan da ke faruwa a harkar ta siyasar jihar Kano din. Don kowa san cewa fa a wannan karan da fa ka gudanar da zaɓe na shekara 2024 tabbas fa kaf Najeriya kama da kan zaben shugaban ƙasa da gwamnoni da kuma zaben amilisoci da kuma litantoci, babu zaben da ya fi ɗaukar hankali irin zaben gwamnan jihar Kano wanda aka ba Abubakar Yusuf, domin fa sai da aka kai ruwa rana sannan fa jam'iyyar nan ta APC mai mulki da samu dai ta miƙa mulki. Wannan ganin yadda dai yan jam'iyyar NPP suka nuna cewa tabbas fa idan baka ba su mulki su ba za su yi rigima, to hakan ma fa ya ƙara taimakawa jam'iyyar nan ta NPP gurin yadda suka samu mulki a hannun APC mai alamar sai a share komai. Mu tabbas yanzu fa su bayyana cewa tabbas yanzu jam'iyyar nan ta APC su ma sai sun yi azumin shekara 8 domin ganin yadda su ma za su ɗanɗana abin da suka ɗanɗana na wato dai abin da suke musu a wato dai jihar Kano din. Wata ne sai ka sace da ku a cikin labarin nawa na lokaci, fatan dai kun ji a cikin labarin nawa yanzu. Mu ta lafiya.